Allah sai bi gocin su kala kula ba ran ga ne Wa alaikum salam. Ya ne shayi. Yawa yau. Har yau wannan yunwa da ke ji ba to ba Allah samun da Allah. ina ban za ka kata go ai Wa kina nawa? Kamar yadda aka saba koyi ba. mutum ba ran ba Wannan mayoyi na suka gane inda nake ne. Me yawo da cokalin nan ma ya zo furo ba. Yau wannan bake wayannan za su kashe mun fa. Yau wannan za mu kashe ba. Mun zo ne ne ma. Da cokali na wannan zo da furo ba ga ba. Kai Me sai ga man ciniki muke na fasa. kai ya haka ne ya haka. kai to birin ka doko mana kai ka mantar da shi da Wallahi ni dai na fasa. Wallahi duk wanda ya dauka an kai biya ka. Me sai an jima zan dawo ba. Ya ne ko gure ji mun mutu mana. bai ji Ya ka mun ya kuri kudi mana bane. Awa ya haru zai mana aka je. Ya wani ya kala ana abu. wannan abin shawara da mutane ba Wannan ya ne fa. Inda yi mun fasa. kai ka wannan Mun samu na kashe ba mai kawai za mu kashe. kai wannan chocolate mun aljihu muka ba da shi ba